Masu sauraro idan ba ku manta ba tattaunawar Rabi'u Musa Kwankwaso da Bola Ahmad Tinubu a kan lamarin da za a ɓullowa wato mulkin Najeriya gabaki ɗaya. Yayin da Sunusi Lamido Sunusi ya fito yake faɗar wasu maganganu a ɓoye. Sabida Dr. Abdullahi Umar Ganduje an ce za a mai shugaban jam'iyyar APC. Ɗan mulki kumanda kuwa ya fito yana faɗar albarkacin bakinsa a kan tattaunawar Rabi'u Musa Kwankwaso da Bola Ahmad Tinubu. Yayin da Sunusi Lamido Sunusi ya fito yake faɗar irin abubuwan da suka tattauna a social media. Sunusi Lamido Sunusi kuwa ya ƙara da cewa duk irin abubuwan da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi yana yi ne domin a yi haƙuri a mai da shi shugaban wato jam'iyya na APC. Dalilin da ya sa kenan yake maƙewa wato Bola Ahmad Tinubu. Shi kuma Sunusi Lamido Sunusi babban burinsa so yake a mai da shi sarautar jihar Kano domin ya ci gaba da gudanar da aikin da yake yi. Masu sauraro kamar yadda kuka sani ɗan mulki kumanda da ya fito ya ƙara jaddada cewa shugaban jam'iyya na APC wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje kafin Bola Ahmad Tinubu ya hau. Ya ce duk irin abin alherin da zai wa Rabi'u Musa Kwankwaso ya kamata a ce mu haɗa hannu da Sunusi Lamido Sunusi. Yanzu kuma ɗan mulki kumanda ya ƙara fitowa yana faɗar maganganun da suke faruwa a social media. Tattaunawar Rabi'u Musa Kwankwaso da Bola Ahmad Tinubu ta ba mutane mamaki yadda suke cewa ba za su taɓa haɗuwa guri ɗaya ba. Yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi mai yiwuwa akan kansa suke saɗo. Yanzu kuma Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito duniya yana nuna cewa duk abin da suka tattauna da Bola Ahmad Tinubu bai shafi mulkin jihar Kano ba. Mun tattauna ne akan matsalolin da suke faruwa a kan Najeriya. Yayin da ya fito nuna duniya cewa Sunusi Lamido Sunusi inda aka ci zaɓe za a mai da shi kujerarsa ta sarauta. Duk da an ci zaɓe an raba mukamai Bola Ahmad Tinubu ya rabu da Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu kuma zagi ne ke biyowa tsakaninsa da shi da wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da ɗan mulki kumanda ya fito yana faɗar irin albarkacin bakinsa akan tattaunawar da aka yi da Bola Ahmad Tinubu da Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da irin abubuwan da suke faruwa a social media na cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci karɓar mukami a hannun Bola Ahmad Tinubu. Dama akwai abin da yake jira saboda ya ci mutuncin Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan irin furtaccin da ya masa. Yayin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara da cewa duk irin iskancin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yana yi ne a tafin hannunsa. Yayin da kuma ɗan mulki kumanda ya ƙara da cewa duk tattaunawar da Rabi'u Musa Kwankwaso suka yi da Bola Ahmad Tinubu sun ƙi fitowa su faɗi me suka tattauna. Har ila yau dai mulkin jihar Kano yana nan ya shiga wani irin hali na ruɗani. Jam'iyyar dai ta fara shiga wani hali akan za a karɓi shugaban jam'iyya daga hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dalilin da ya sa tattaunawarsu ta yi amfani akan za a karɓi mulkin jihar Kano ne akan Abba Kabir Yusuf. Shi isa ya je ya samu Bola Ahmad Tinubu domin ya janye hannunsa akan wannan shari'ar. Cikin hukuncin Ubangiji kuwa Bola Ahmad Tinubu ya ce ya fita daga cikin wannan sabga ta wato ta cewa za a karɓi mulkin jihar Kano. Yayin da ya ƙara jaddadawa Rabi'u Musa Kwankwaso cewa mataimakinsa ma zai fita daga cikin wannan harka ta mulkin jihar Kano. Yanzu kuma fafutukar da Sunusi Lamido Sunusi yake yi akan a mai da shi gidan sarauta ne domin ya ci gaba da gudanar da mulkin da yake yi. Ba ku manta ba a can baya Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya tsige Sunusi Lamido Sunusi da kan sarautar jihar Kano. Tattaunawar Rabi'u Musa Kwankwaso ta biyo daga baya akan mulkin jihar Kano ne ba don komai ba saboda su yi abubuwan da ya kamata a mulkin. Masu sauraro ku dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun fitattun labarai zafafa da za su dinga fitowa a cikin wannan tashar tamu mai albarka.